ce wato kissar wanda ta faru a kansa ne ba shi labari, shi yasa shi ma iya da ya ba da kissar. Ya ce wani ne yana da makoci kawai sai ta ganinsa da kuɗi, ko ba shi da rumfa, ba shi da kasuwa, ba shi da gona, baya kiwo, amma kullum a cikin kuɗi yake kawai. Shi kuma yana ta zuwa kasuwa, yana noma, yana kiwo, bai tara kuɗi irin na wannan ba. Sai ran ya masa sallama ya ce masa, wai me kake ne ka samu kuɗi? Ya ce ba ruwanka. Ya safi, ya sake dawowa da haka na uku ya ce, in na gaya maka abin da na samu kuɗi za ka yi shiru da bakinka? Ya ce kuma kai ma za ka yi? Ya ce zai. Ya ce to shi kenan, ka yi rantse, ka yi rantsuwa. Sai ce to zan baka wasu sunaye na aljanu ne, sai ka tafi bakin ruwa. In ka je bakin ruwa sai ka kalli rana, a daidai lokacin da rana ta kusa faduwa sai ka ta karanta waɗannan sunaye. In kai ta karanta waɗannan sunaye za ka ga wani ya fito daga cikin ruwan. In ya fito daga cikin ruwan zai gaya maka abin da za ka yi, shi kuma zai baka kuɗi. Shikenan ya karɓi wannan sunayen aljanu, ya tafi bakin ruwa, ya je ya tsaya, rana ta sunkuyo, kasan za ka ga alama gatin kama za ta fada, musamman a fili ne. To sai yana kallanta yana karanta sunayen nan har rana ta shige, kawai sai ga wani abu ya fito daga ruwa. Sai ce masa shine aljani mai wannan sunan da ya ta kira. Sai ce to ni zan baka kuɗi, ka daina kowace irin sana'a, za ka yi ta cin kuɗi, kai ta kashe kuɗi, amma abin da nake so alkur'ani izu 60 za ka raba biyu ka tattara.